Jama'a, kuna ga waɗannan sojojin ba sojojin China ne ba sojojin Amerika ba ne ba, sannan kuma ba sojojin ƙasar Rasha ne ba. Sojojin jamhuriyar ƙasar Musulunci ce ƙasar Iran, inda ta tara kimanin soja miliyan 1 domin shirya ma wannan operation da ƙasar Amerika da Isra'ila suke so su yi a cikin ƙasar Iran. Jama'a, bayan waɗannan sojojin akwai reservists waɗanda idan waɗannan sun je yaƙi aka samu waɗanda suka mutu ake iya sauya waɗansu a sa a wurinsu, ko kuma waɗanda suka ji rauni. Kimanin da ƙasar Iran tana da kimani kusa ga soja miliyan 2. Jama'a, wacce ƙasa ce za ta iya yin yaƙi da irin wannan ƙasa kuma ta ci ta yaƙi? Ƙasar da ta shirya ma irin wannan yaƙin kimanin shekara 40 da wani abu. Ƙasar da tana da wuraren da ake ƙera makamai kimanin wajen wuri 51. Kowane wuri yana ƙera makamai yaƙi, yana ƙera jirage mara matuƙa, sannan kuma yana ƙera missile ballistic. Jama'a, ƙasar Iran ta shirya mu wannan yaƙi. Tun yanzu ƙasar Amurka da Isra'ila sun gaji, sulhu ake nema. Sannan kuma duk irin wannan yaƙin da ake na tsawon wata ɗaya, hukumomin ƙasar Iran sun fito yau su yi jawabi suka ce yanzu ne za su shiga cikin fas na biyu na wannan yaƙin da ake yi. Allah ya kama ma addinin musulunci, Allah ya kama ma ƙasar Iran, Allah ya daga addinin musulunci a sama. Ku ga mun rayuwa kwa kuma section, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato kun san cewa jiya ƙasar Iran ta kai waɗansu manyan hare-hare a cikin ƙasar Saudiya bisa ga wannan baza ake kira Prince Sultan. To ga banar da ta yi, ɗaya daga cikin manyan jiragen ƙasar Amurka na yaƙi, Iran ta tarwatsa shi jiya dare ne nake muku wannan magana. Irin waɗannan image ba za ku same su bisa ga media mainstream, saboda idan suna nuna su tamkar suna ƙara ma ƙasar Iran ƙarfin gwiwa ne, sannan kuma tamkar suna nan ga yaba ƙasar Iran ne. Ku duba da ku gani kamar yadda aka rubuta. Des images récemment publiées montrant les dégâts infligés à un avion AWACS et territoire américain lors des frappes de représailles iraniennes contre la base aérienne Prince Sultan en Arabie Saoudite. Irin waɗannan jiragen suna ɗaya daga cikin jiragen da suke taimaka ma ƙasar Amurka domin kai manyan farmaki a cikin ƙasar Iran. Sannan kuma wannan jirgin yana sama, yana ɗaukar bayanan sirri na wurare strategic da dama na ƙasar da ake kai ma farmaki. Sannan su ba da done can, daga can kuma a ɗogo jirage ƙanana su ne za su kai farmaki kuma su buga an precision ga waɗannan wuraren da ta ɗauko bayanan sirrinsu. Saboda haka babban nasara ce ga ƙasar Iran ta dinga tarwatsa irin waɗannan jiragen. Allah ya kama mu ƙasar Iran, Allah ya ɗaga addinin musulunci a sama. Ku ga mun rayuwa kwa comment section. Assalamu alaikum jama'a. Wato sojawan ƙasar Chechen suka ce a shirye suke tsaf da su je cikin ƙasar Iran domin su taimaka ma ƙasar Iran akan cewa sojawan da ƙasar Amurka yake so ya turo ta hanyar ƙasa domin su farmaki ƙasar Iran. Wato ƙasar Chechen dai wata ƙasa ce daga cikin ɓangaren ƙasar Rasha, wadda ƙasar Rasha ta bata incin kanta. Sannan kuma wannan ƙasar Chechen musulmai ne zalla a cikin wannan ƙasar, saboda suna da shugaban ƙasa shine ake kira Ramzan Kadyrov. Sunan group ɗinsu Group Akhmat. Idan kuna tunawa a lokacin da ake ana ta gwabzawa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine, inda sojawan ƙasashen NATO da haɗin kan sojawan ƙasar Ukraine suka shigo cikin wani yanki na ƙasar Rasha wanda ake kira Kursk. A wannan lokacin shugaban ƙasar Rasha kira kawai ne ya yi ga waɗannan sojawan. Aka tura kimanin soja 50,000 haɗe da sojawan ƙasar Rasha. Aka je aka kama waɗannan sojawan, aka kashe na kashewa, aka kama na kamawa, wanda sai da aka yi kimanin wata ɗaya ana gwabza a wannan wurin. Waɗannan sojawan su ne kamar yadda aka rubuta. Des unités tchétchènes se disent prêtes à être déployées en Iran afin de soutenir la République islamique en cas d'invasion terrestre des États-Unis. Les troupes de Ramzan Kadyrov présenteraient ce conflit comme une guerre religieuse évoquant un djihad qu'elles décrivent comme une lutte
de bien contre le mal. Wato su suka ce wannan yakin da ake lalata gwamzawa tsakanin musulmai ne da kuma kafirai, kenan tsakanin gaskiya da kuma ƙarya. Ina waɗannan ƴan ahlus sunna musamman malaman namu na Afirka da suke ce mu kasar Iran ba ruwanmu da ita menene kai, mu fa wallahi babu wani kuma, mu in dai kana ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah to wallahi mu mun san cewa kai musulmi ne. Me yasa idan kun je wajen Kaaba ba kwa sallah ta yadda kuke so, dukkanin ku kuna sallah ne ku kalli Kaaba, bayan kun dawo gida sai ku harce ani ahlus sunna ne, ani dan izala ne, ani dan shi'a ne, alhali idan kun je Kaaba wuri guda kuke kallo ku yi sallah. Allah ubangiji ya taimaka kasar Iran, Allah ya daga addinin musulunci a sama, insha Allah kuma kasar Iran za ta yi nasara kuma tana cigaba da yin nasara. Ku ga mun da kuma section Allah